ina da tsari kuma ina da abubuwan da nake so ne wa jam'iyyar, ba kawai fitowa na yi don a ce min youth leader ko kuma don a ce na zo na yi mulki. A'a, before na yi mulkin ina da blueprint, ina da abubuwan da nake so na zo na yi wa wannan jam'iyya a jihar Kano da ma Najeriya. Za mu yi duk abin da ya dace mu ga cewa mun shiga cikin wannan leadership, kuma kamar yadda nake gaya ma, takarar nan da nake yi ta youth leader na jam'iyyar PDP, wato shugaban matasa na jam'iyyar PDP na jihar Kano, insha Allahu za mu yi ta ne domin 'yan uwanmu matasa. Wannan Bola Tinubu abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu. Misali ta ku ajiye tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce. So abin da yake tafi da ni a komai bane ba, illa na zo domin nuna wa al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano mahimmancin cewa lokaci yayi da za su zo su yi tururuwa su shigo jam'iyyar PDP, domin abubuwan da suke faruwa a ƙasa da jiha da ƙasa ma baki ɗaya, wanda abubuwa ne ke nuni da cewa a wannan yanayi da muke ciki babu wata jam'iyya da za ta iya yin wani abu face jam'iyyar PDP. Idan ba mu manta ba, jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar marigayi Umaru Musa Yar'adua, ita ce jam'iyyar shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, kuma ita ce jam'iyyar ɗan takarar shugaban ƙasarmu Atiku Abubakar. To amma ambassador, an ga salon kamun ludayin mulkin naku a baya fa, wanda aka fuskanci matsalar tsaro da abubuwa makamantan irin wannan. So maganan da kai na kamun ludayinmu da aka gani, alhamdulillah, gwanda da kai wannan maganan. Wanda kamun ludayinmu da aka gani shi yasa yanzu muke da bakin magana na cewa a zo a yi jam'iyya ko a zo a zaɓi jam'iyya. Idan ka duba duk kamun ludayinmu a lokacin, akwai wani babban kambu da jam'iyyar PDP ta riƙe ya kai ta ga nasara, cewa duk abin da za ta yi tana fifita abin da al'umma suke so akan abin da ita take so. Ka gani akwai incident da suka faru sosai a jam'iyyar PDP, amma za ga duk wata matsala da ta taso ta al'umma ita ce gaba. Ma'ana, a yau PDP za ta iya decision, a gobe ta canza. A yau za ta iya cewa abu kaza, a gobe ta canza. Misali, wannan sauke tallafin man fetur, Goodluck Ebele Jonathan shine mutumin da aka fara kaiwa report cewa yana da kyau a sauke tallafi, domin sauke tallafi shine zai fi wa talaka muhimmanci. Ya ansa, zai cire, talaka suka ce ba sa so, ya dawo da shi. Kaga shine maganar cewa ana yi da talaka kuma ana yin abin da al'umma suke so. Amma wasu na kallon abubuwan naku na inkarin wannan gwamnati kamar abin da ake cewa wai gwano baya jin warin jikinsu, domin duk wasu matsalolin daga gwamnatin ku suka fara zuwa wannan lokaci. Wannan shine abin da muke cewa leadership yayi failing. In dai har shugaba zai fara kallon wani na baya, abin da ake so idan har ka yadda zaka iya, idan ka zo ka yi kokari ka yi, ba ka ce na baya yayi kaza ba. Ba a so in ka ce zaka yi blaming din na baya, ba shugabanci ka zo yi ba. Ko me na baya zai yi, kai a stage din a lokacin da kake kai me kai shine abin da ake present din da ake kai me kai, ba wai na baya yayi kaza, na baya yayi kaza, na baya kaza ba. Abin da na baya suka yi a yanzu, mutane ba fatan da suke ba kenan, da zaka dawo da su baya. Yanzu ba haka suke cewa jagaban ba, da zai mai da su baya, da jagaba zai mayar da su lokacin Goodluck da ake sayar da shinkafa Thailand naira 6,500, ba haka ake so ba. Yanzu duk wanda zaka tambaya ka ce musu a koma bayan koko a tafiya gaban, cewa sai a dawo baya. Shine abin da ake. To in sun ce in bayan bata kyau ba, za a yi fatan a koma. Amma wasu na ganin cewa kamar PDP bata shirya karɓar mulki ba a nan gaba, duba da wanda kuka ɗauko yanzu kuke tallatawan. PDP ita ce jam'iyyar da ta shirya karɓar mulki. Ana ganin wanda kuka tallata din shekara nawa yana fitowa kuma ba. Wannan dalilin shi yasa na fito takarar youth leader na jihar Kano State. Wannan dalilin shi yasa muka ce to mu ma matasa za mu fito domin a dama da mu. Ma'ana, za mu fito mu ba da gudunmawa a shugabanci, saboda babban abin da yake failing ɗin jam'iyya shugabanci. Idan baka samu shugabannin da suke za su tsaya a gaba duk abin da ya kamata a yi domin jam'iyya ta samu nasara ba, jam'iyya za ta samu failing. So wannan karan matasa mun yi nazarin cewa babban abin da yake sake ƙaro ƙalubale, amfanin da ake yi da mu baya wuce wajen campaign. A cikin leadership ɗin ba ma shiga mu ba da gudunmawan da ya kamata mu bayar. Shi yasa ake samun wasu failures din.
so wannan time din za mu yi duk abin da ya dace mu ga cewa mun shiga cikin wannan leadership, kuma kamar yadda nake gaya ma takarar nan da nake yi ta youth leader na jam'iyyar PDP, wato shugaban matasa na jam'iyyar PDP na jihar Kano, insha Allahu za mu yi ta ne domin 'yan uwanmu matasa. To amma wace karbuwa ka samu a wajen matasan da ka fito da wannan tsari? Alhamdulillah, karbuwar da na samu shine ina da tsari, kuma ina da abubuwan da nake so ne wa jam'iyyar, ba kawai fitowa na yi don a ce min youth leader ko kuma don a ce na zo na yi mulki, a'a, before na yi mulkin ina da blueprint, ina da abubuwan da nake so na zo na yi wa wannan jam'iyya a jihar Kano da ma Najeriya.